Aisha. Ha, Bashir. Ya dai? Ina ka unguwan? Wallahi na kawo adabiya ne. Nan ban san ko wajen wata zo ban sani ba. Na shi ta ma dade har yanzu bata fito ba. Ya gida? Lafiya kalau. Da dai na? Da gidan wata yata nan ke. Okay. Bashir ya kai mun haka kace zaka zo shiru amma ban ganka ba. To ba wai ban yi hakuri bane gaskiya na hakura amma akwai yan abubuwan da suka tsaye da ni gaskiya shi yasa kika ga ban zo ba amma tunda nace zan zo ki hakuri zan zo. Ba da mu karki da mun yawa. Adabiya me na zuwa ki je ki ga. To da ga Aisha mana ku gaisa. Sannu ko? Yawa. Shigo mu. Ya ma za ki ce zo ku tafi a halin kuma kin ga magana nake da shi. Sauri muke yi. To wai da abinda da Allah ka shigo mu tafi. Ni kuma ka ji da ni. Ba haka za a yi ba. Look, me yasa kuke haka? Idan tsaya za ka yi a wajen ta ka gaya mu. Ni kuma na ga yadda za a yi. To ni kuma na ga yadda za ka yi da ni a nan. kira ku share duk wani zance ke kanwa gare ni ce ban mance ke kuma soyayya nai miki zance duka gaba da yanku ban bambance kalba yare ne
gun aboki da ya yi gona amma kirce haka wata yanci da ke gona Musa aboki ba shi da kirki yana kina Musa aboki ba shi da kirki yana kina yana adawa abun budurwa da ke sona watawa amana batuwa na ƙauna masoyana watawa amana batuwa na ƙauna masoyana na so a ce kuna haɗa kanku ko bari yin ja ina ta kiranku ni a gare ni ba ni bambanta ku duka gaba ɗaya ina ƙaunar ku kare bayari ne Shakikina ya zafi na miki zance galiba ya rime ni matar sarafi in ya yarda ko karkata kunnuwanku duka ku shaida duka gaba da yankuni na yarda a galiba ya rime ahaye galiba ya rime ahaye galiba ya rime Susan galiba ta an yaro baka galiba ya rime Susan